babu raf'il yadaini fi salati, babin da zai karantar da mu matsayin daga hannaye a gabobi daban-daban da aiki da su a cikin sallah. Za ga idan mutum na sallah bayan kabbaran harama, idan zai tafi ruku'u zai daga hannu, bayan ya dawo daga ruku'u zai daga hannu, idan ya dago daga zama na tahiya ya tashi tsaye zai daga hannu. Wannan abin ma da yake so ya karantar da mu, wanda Imam al-Bukhari yayi babi su kutuma cikin Sahih al-Bukhari game da wannan aikin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Har ma ruwayar Abi Hurairah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga hannayen shi inda kulli khafdin wa raf'in, a yayin kowane sunkuyo da manzon Allah zai yana daga hannu, a yayin kowane dagowa da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yana daga hannu. Ali al-Qari a cikin Mirqatul Mafatih yake cewa wannan ruwayan hadisin Abi Hurairah ba wai a sake yake ba, duk da wasu malamai sun fahimci a yukabbiru inda kulli khafdin wa raf'in, manzo Allah yana daga hannaye a yayin kowace tafiya, yayin kowace dagowa, suka ce a kowace gaba inda mutum zai tafi zai daga hannu, zai dago zai daga hannu. Sannan in muka kula a fiqihun da muke karanta na Malikiya, zamu ga wannan abin da muke so mu ce na fiqihu anan zamu samu a fiqihun Malikiya kaman babu cewa daga hannu idan za ka tafi ruku'i, daga hannu bayan ka dago daga ruku'i, bayan ka dago daga sujjada in za ka tsaya. Ana jingina magana zuwa Imam Malik ibn Anas, wadda galibi Ibn Abdul Bar yake cewa galibi wannan ruwaya ta samu ne daga Ibn al-Qasim, wadda daga cikin almajiran Imam Malik ibn Anas, Ibn al-Qasim wadda ya rubuta littafin Mudawwana da shi da tambin da Sahunun yake masa. Galibi anan ne aka samu wannan a fiqihun cewa Imam Malik ibn Anas bai daga hannu yayin tafiya da kuma dagowa. To amma kuma an samu babi da shi Imam Malik yayi a cikin muwaddasa wanda take nuna daga hannu yayin tafiya da kuma daga hannu yayin dagowa. Kaga Imam Malik ba zai yi rawaito abu kuma ya saba ba, wanda galibi fiqhin Imam Malik ibn Anas akan jingina su ne zuwa ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Umar, wanda kuma shi Abdullahi dan Umar akwai ruwaya da aka samu daga wajen shi shazza wadda malamai da suka ce bata inganta ba, cewa wani ya ce yayi sallah a bayan Abdullahi dan Umar amma bai ga Abdullahi dan Umar ya daga hannu yayin tafiya ruku'i ba, da bayan dagowa, da yayin tafiya sujjada, da bayan dagowa, bai ga Abdullahi dan Umar yana yi ba. To amma rashin Abdullahi dan Umar malamai suka ce ba hujja bane, saboda wanda ake kafa hujja da maganar shi a musulunci shine manzon Allah sallallahu alaihi da kullu qaulin da qauli Muhammadin, ku ajiye maganar kowa yayin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. A cikin littafin al-Mufhim lima yashkal min talkhis kitab Musa Abi al-Abbas al-Qurtubi da kuma ad-Dahawi a cikin sharh Mushkil al-Athar, dukkan su malamai guda biyun nan sun rawaito magana daga Salim dan Abdullahi dan Umar da kuma Nafi'u ban Abdullahi dan Umar. Kaga wayannan dai ba wanda ya kai su kusanta da Abdullahi dan Umar. Salim dan shi ne, Nafi'u wadda kaso 99 ruwayoyin Abdullahi dan Umar daga hannun Nafi'u aka same su. Aka haddathani Malik an Nafi' an Abdullahi ibn Umar, wadda silsila ce mai tsada a wajen malaman hadisi. Nafi'u yace Imam Malik yace Nafi'u ibn Shihab az-Zuhri ya bashi labari, kai Imam Malik yace ibn Shihab az-Zuhri ya bashi labari daga Nafi'u yace Abdullahi dan Umar ya bashi labari, kuma a samu ruwaya daga Salim zuwa ga ibn Shihab az-Zuhri zuwa ga Imam Malik ibn Anas. To an samu ruwaya kamar da shi Ad-Dahawi ya kawo cikin Sharh Mushkil al-Athar cewa Salim yana daga hannu, Abdullahi dan Salim yana daga hannu, kuma sannan Nafi yana daga hannu, kuma sun jinya zuwa ga Abdullahi dan Umar. Kaga magana ce Abdullahi dan Umar baya yi kenan ta tashi. Tun daga nan ɗansa da ya karatu a ga hannunsa da Nafi wadda bawan shi ne da ya yanta shi, kusan ilimin shi da yawa a hannun Nafi aka samu, shi ma ya ce dan Umar din yana yi. Da haka ba hujja bane dan an ce Imam Malik ibn Anas a rawaito baya yi. Suka ce zai iya yiwa wani lokaci yayi, wani lokaci kuma an ga ya bari. Da haka sunna ce tabbata ta sallallahu alaihi wasallam. Hadisi 721. Hadathana Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, hadathana Sufyan an az-Zuhri an Salim. Kun ji? Salim ana bihi daga babansa Abdullahi dan Umar kenan. Qala Abdullahi dan Umar yake cewa ra'aitu Rasulullah, naga manzon Allah idza staftaha as-salata, idan manzon Allah ya bude sallar shi zai fara sallah, rafa'a yadayhi, annabi sallallahu alaihi wasallam yakan daga hannayensa hatta yuhadhiya mankibaihi, har sai hannayen manzo Allah sun yi daidai da kafadarsa. Annabi zai daga hannun shi ya zama yayi daidai da kafadarsa. Wannan daga cikin hanyoyi na yin kabbaran harama, shine hannunka ya zo daidai da kafadarka, wadda
malamai suka ce yana da sifa guda biyu shi ma. Akwai sifar da hannun ta gaba zai da kafadarka ta gaba, akwai hannun da kuma sifar da kuma hannun zai yi baya ne ta gefenka. Wa idza arada an yarka, haka nan idan manzo Allah ya so yi ruku'u ma bayan ya gama karatu yanzu yi ruku'u, manzo Allah yakan daga hannunsa dai da kafadarsa. Wa ba'da ma yarfa'u ra'sahu min ar-ruku'i, da kuma bayan idan manzo Allah ya dago daga ruku'u. Kaga yanzu wannan yake nuna maka magana cewa Abdullahi dan Umar baya yi ta tashi. Tunda yanzu wannan ruwayar daga Salim ce zuwa ga baban shi Abdullahi dan Umar yace naga annabi idan zai yi sallah yana yin kabbaran harama ya daga hannu zuwa kafadar sai fara sallah. Idan annabi ya so yi ruku'u zai daga hannu, idan manzo Allah ya dago daga ruku'u zai daga hannu. Kaga magana bai wannan hadisi na cikin sahihain kuma kaga yanzu magana Abdullahi dan Umar ce abin da aka yi ba shi Abdullahi dan Umar bai yi ba. Wa qala Sufyan marra wa idha rafa'a rasu, Sufyan wata rana su daya an ji ya ce idan ya dago kansa. Wa aktharu ma kana yaqulu, amma mafi yawan abin da ruwayar shi Sufyan take nunawa shine wa ba'da ma yarfa'u ra'sahu min ruku'i, idan manzo Allah kuma yakan daga hannunsa zuwa kafadarsa bayan ya dago daga ruku'i, wala yarfa'u bayna sajdataini, amma tsakanin sujjada ta daya idan za a koma sujjada ta biyu manzo Allah bai daga hannu anan. Zaka ga wasu mutane da suna sallah suna yi, idan mutum yanzu lokacin da zaka tafi sujjada muka ce zaka daga hannu Allahu akbar, wanda suka ce idan ka dago daga ruku'u da shi da Ikhtiyar Salih Isaimin, in ka dago daga ruku'u ne zaka daga hannu, yayin tafiya sujjada suka ce babu wani daga hannu daban. Mun fahimci wannan maganar? Wanda suke da wannan fiqihun kuma su ne suke da fiqihun idan kai sujjada in ka dago babu daga hannu, idan za ka koma wata sujjada ba a daga hannu a zaune, kawai za ka dago daga sujjada ne za ka tafi sujjada, wannan wajajen ba daga hannu. An fahimce ni? Ali al-Qaya cikin Mirqatul Mafatih yayi magana dalla dalla akan wannan gabar. Sannan idan muka dauki ruwayar Abu Hurairah radiyallahu an, wadda muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yukabbiru, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi kabbara inda kulli khafdin wa raf'in, yayin kowane sunkuyo yayin kowane dagowa. In ka kalli wannan ruwayar inda kulli khafdin, kowane yunkuri da manzo Allah zai yi tafi sujjada yana daga hannu. Kenan yunkurin tafiya sujjada, yunkurin tafiya ruku'u, yunkurin koma mai da manzo Allah zai daga hannu. Wa inda kulli raf'in, a yayin kowane dagowa ma annabi na daga hannu. In ka dauki ruwayar a yadda take dinta hakan na kuma hadisi ne ingantacce, za mu same shi sunan Abi Dawud. Kenan sai mu ce kowane dagowa akwai daga hannu nashi, kowane tafiya akwai daga hannu nashi. Ku fahimci hadisin? Kowane dagowa zan daga hannu, kuma at the same time kowane tafiya zan daga hannu. Kenan sai na ce idan na fara sallah zan yi kabbara, wannan takbiratul ihram ce wadda daga hannunta sunna ne, haka ne ba? Idan na gama karatun Fatiha, na gama karatun sura, zan tafi ruku'i to zan daga hannu inda kulli khafdin. Wa inda kulli raf'in, in zan dago daga ruku'u ma zan daga hannu. Wannan dagowar da nayi ta dagowa ce, an fahimce ni? Kenan idan zan tafi sujjada ma zan ƙara daga hannu. Wannan inda raf'in, waccan inda khafdin. Sheikh Isa ka gane karatun? Ka gane karatun? Idan na tafi sujjada, in nayi sujjada kenan in na dago ma zan daga hannu inda raf'in. Idan na gama tasbihin tsakanin sujjada ta 1 zuwa ta 2, in zan tafi sujjada ta 2 zan ƙara daga hannu inda khafdin. Idan na tsaya tsaye zan fara karatu zan yi sujjada inda raf'in. Shege ka gane yanzu? Kowane motsi za ka yi a dai sunkuyo akwai daga hannu, a dagowa akwai daga hannu. To wannan shine zahirin abin da ruwayar Abiru take karantar da mu. To amma kuma nace muku malamai sun ci akwai guraben da hadisi daga manzon Allah kai tsaye bai zo annabi daga hannu ba. Yanzu kaga a wannan hadisi da muka karanta ne a cikin sahihain
hadisin Abdullahi dan Umar bai nuna mana annabi na daga hannu yayin dagowa daga ruku'u ba shi yasa yace wa ba'da ma yarfa'u ki ra'su min ruku'i kai bayan manzo Allah dago daga ruku'i ne yake daga hannu bai nuna mana cewa annabi idan zai tafi yana daga hannu ba sai yace wala yarfa'u baina sajdataini idan manzo Allah yayi sujjada ta farko in ya dago ta biyun baya daga hannu in zai koma wa ta biyun in ya dago daga ta farko baya daga hannu in zai koma ta biyu baya daga hannu zahirin wannan ruwayar Mustafa kafin ce ni ko yanzu kafin ce ni ba damuwa akwai damuwa zahirin wannan ruwayar ta nuna mana idan abin da manzo Allah yake shine kabbara ta farko a wannan ruwayar zai daga hannu takbiratul ihram in annabi ya gama karatu idan zai tafi ruku'u zai daga hannu kaga ta biyu ta zo wa ba'da ma yarfa'u rasu min ruku'i idan manzo Allah ya dago daga ruku'i yana daga hannu ta uku ta zo shine yake cewa wa idza rafa'a ra'sahu wa kana aw aktharu ma yaqulu wa ba'da ma yarfa'u ra'sahu min ruku'i idan manzo Allah dago daga ruku'i yana daga hannu mun lissafa ta wala yarfa'u bayna sajdataini amma tsakanin sujjada ta farko idan aka zauna za a koma ta biyu annabi ya daga hannu anan a wannan ruwan kula sujjada ne muka lissafa uku ne an gane to shi yasa malamai suka ce a aikin annabi babu wannan wajajen da shi Abu Hurairah ya sassaka kabbarori dan idan ka dauki abin da Abu Hurairah ya sassaka kabbarori zaka samu kusan kabbara 11 ne kowane sunkuyo kowane dagowa kowane sunkuyo kowane dagowa kowane sunkuyo kowane dagowa to suka ce yana nufin wa'annan haft din wasu malamai suka fassara wannan haft din shine haft na tafiya ruku'i da raf na dagowa daga ruku'i da haft na tafiya sujjada da iyanan shi kenan an fahimce ni wannan hadisi yana sahihain zamu same shi al-ulu a kitabus sala zamu yi bayani shi dalla dalla hadisi na 722 hadathana Muhammad ibn Mustafa al-Himsi bin Musaffa al-Himsi hadathana Baqiya hadathana Az-Zubaydi an Az-Zuhri an Salim an Abdullah bin Umar kunji ga ruwayar Salim ta ƙara zuwa daga baban shi Abdullahi dan Umar yace kana Rasulullah idza qama ila salati annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi zai yi sallah rafa'a yadayhi hatta takuna hadwa mankibaihi manzala na daga hannayensa har sai su da dan kafadun sa thumma kabbara annabi sai yayi takbiratul ihram wa huma kadhalika hannayen suna nan a gurbin kafadarsa fayarka'u annabi sallallahu alaihi wasallam sai ruku'i wannan kuma a lokacin da zai ruku'u annabi sallallahu alaihi anan yana nufi ga maka abu biyu fiqhun da yake so ya cire maka anan shine fiqhun abin da muke yi fada cewa yana da gaba guda uku muka ce idan zaka yi kabbaran sallah ko dai ka daga hannu tare da takbir ko ka yi takbir bayan takbir ka daga hannu ko ka daga hannu bayan nan ka yi takbir duk wanda kai sunna ta zo da shi amma kuma wanne yafi ka hada kabbara da daga hannun malamai suka ce shi yafi dan annabi haka yafi yayi annabi zai tafi ta Allahu akbar annabi sai ya shi arwato manzo Allah yana yin haka Allahu akbar arwato manzo Allah yana Allahu akbar sannan sai daga hannu dukkan wannan guda uku sun tabbata daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam to da haka manzo Allah yana daga hannu hazo mankibaihi iya dadan kafadunsa thumma kabbarahuma kadhalik hakan nan manzo Allah kuma zai sake daga hannayen nasa suna dadan kafadunsa fayarka'u annabi sai ruku'i bayan ya gama karatun Fatiha ya gama karatun sura thumma idza arada an yarfa'a sulbahu haka idan manzo Allah ya so ya dago gadan bayansa rafa'ahuma hatta takuna hadwa mankibaihi manzo Allah zai in ya dago daga ruku'i kenan zai daga hannayensa har sai su zama dadan kafadunsa kaga nan mun samu uku still thumma qala annabi sai ce sami Allahu liman hamidahu Allah ya ji ga dukkan mutumin da ya masa godiya wala yarfa'u yadayhi fi sujudi annabi sallallahu alaihi wasallam amma baya daga hannayensa yayin sujjada wa yarfa'uhuma fi kulli takbiratin yukabbiruha qabla ruku'i amma dukkan wata kabbara da manzon Allah zai yi kafin ruku'i annabi na daga hannu hatta tanqadiya salatuhu har sai sallan manzon Allah ta kare anan ga kula abin da maliki ƙarin gaya wani shine idan manzon Allah ya tashi yin sallah zai yi kabbara
in zai tafi ruku'u zai yi kabbara, in ya dago zai yi kabbara, bayan nan kuma a sujjada baya daga hannu, sai wala yarfa'u yadayhi fi sujudi, a cikin sujjada manzo Allah bai daga hannu. Wannan ruwaya da ruwayar baya iri ɗaya ne, kenan daga takabbara tafiya ruku'i dagowa daga ruku'i sun ƙare. Malam Mustafa yanzu kafin ci ruwaya da ikrara. Hadisi 723. حدثنا عبيد الله بن عمر بن ميسرة الجشمي حدثنا عبد الوارث بن سعيد حدثنا محمد بن جهادة حدثني عبد الجبار بن وائل بن حجر قال كنت غلاما لا أعقل صلاة أبي. عبد الجبار ɗane ga Wa'il ibn Hujr. Wa'il sahabin manzo Allah ne mun san shi ko? Wa'il ibn Hujr. Abdul Jabbar ɗansa ne, to amma wannan ruwayar tana da rauni a wajen malamai saboda shi Abdul Jabbar malamai suna magana guda biyu akan shi. Wasu suka ce yana da shekara iya duniya baban shi rasu, shi Wa'il ibn Hujr din. Da haka ya zai yi ruwaya daga babansa, har yake cewa kuntu gula ala aqilu salata abi, ni yaro ne ban hankalci sallan babana ba. Ai kaga mutumin da yake da shekara guda ba zai iya wannan ruwayar ba, to amma sai ya kawo ruwaya daga Alƙama dan ya gyara sannan akwai ruwato daga gare shi kai tsaye, da aka wanda zo daga gare shi tana da rauni, wannan ta inganta saboda ya sa Wa'il bin Alƙama tsakanin shi kuma almajirin babansa ne. Wasu kuma suka ce kafin ma haife shi ya rasu, da aka muka dauki maganin kafin a haife shi maganin ban hankalcin la babana bata mata so tunda dama bai san ma baban ba, to amma ciwo an haife shi da shekara guda baban ya rasu tafi karfi. An abi Wa'il ibn Hujr yace sai na tambayi Alƙama Wa'il bin Alƙama ya sallar babana take, tunda sahabin manzon Allah ne yayi sallah da annabi, ya ga annabi yake sallah, to sai na tambaye shi cewa ya sallar babana yake, yace sai babana yace masa sallaitu ma'a rasulillah. Wa'il ibn Hujr yake cewa nayi sallah tare da manzon sallallahu alaihi wa sallam, fa kana idza kabbara rafa'a yadayhi. Annabi ya kasance idan ya tashi zai yi kabbara na harama yakan daga hannunsa. Mun faɗi cewa ƙaulul jumhur shine faɗin Allahu akbar rukuni ne, ɗaga hannun sunna ne. Wannan shine fahimtar da yawa daga cikin malamai, amma al-sheikh in ka duba koda kusa ibn muyassar shi yana da fahimtar cewa ɗaga hannun wajibi ne in ka bar shi yace dole sai kai qabla salam, yana da wannan fahimta, yace inda gangan ma kawai sallah tana iya lalacewa. Akwai malaman da suke da wannan fahimtar, suka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba barin shi ba koda su ɗaya a rayuwarsa. Duk abin da manzon Allah wa zaba alaihi annabi ya dagi yana yi kullun a rayuwa ifidul wujub, yana da wajibci ne. To amma a fikin da muke karanta nan mali haka cewa muke ai sunna ne ko yawwa, wa kullu takbiratin siwa takbiratul ihram fa hiya sunnatun. Muka ce duk wata kabbara bayan kabbara harama sunna ce. Muka ce wa raf'ul yadaini ba da takbiratul ihram sunnatun, kabbaran daga hannaye bayan kabbaran harama muka ce sunna ne. Haka muke kan tafiqin mu na malikiya ko. Qala thumma litahafa, annabi sallallahu alaihi wasallam sai naga ya ja mayafinsa hagu da dama ya hada, thumma akaza shimalahu bi yaminihi, annabi sai ya dauki shimalahu bi yaminihi, ya dauki hagunsa da damansa, kene ya dauki damansa ya daura akan hagunsa ya rike, wa adkhala yadayhi fi thawbihi, annabi sai ya shigar da hannayensa cikin mayafinsa. Kenan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kabbara mayafinsa yana rataye kan kafadarsa, sannan da manzo Allah yayi kabbara sai ya dauki hannunsa na dama ya jawo mayafinsa na gefen hagu, da hagunsa ya jawo mayafinsa na gefen dama sai ya rufe jikinsa, sai ya dauki hannayensa kuma ya dauki dama ya daura akan hagu, sai ya sa karkashin mayafin da ya rufe jikinsa din nan ya sa ta ƙasa. Kaga kenan mayafin ya rufe jikin manzo Allah gaba daya, kuma ya dauki hannunsa ya sa a jiki, ya sa a jikin jikinsa, mayafin na sama. Shekal Barnawi an fahimta? Ba fahimta ba? Abinda annabi shine Allahu akbar, sai ya dauki mayafinsa haka, sai ja wannan ya rufe, ya dauki wannan ya ja ya rufe. Yanzu ba ya rufe jikinsa gaba ɗaya ba, wanda dama mayafin na kan kafadinsa ba, sai ya dauki hannunsa ya sa ta ciki, hannunsa ta sai ya sa ta ciki sai ya haka. Mayafin ya ruhu amma a sama. Ka fahimce ne yanzu? Yawwa. Wa qala an yake cewa fa idza arada an yarka'a, idan manzo Allah ya so ya ruku'u, akhraja yadayhi thumma rafa'ahuma, annabi sai ya ciro hannayensa daga cikin mayafin nashi. Dan da ya dauki mayafinsa ya rufe jikinsa, ai ya sa hannun shi a cikin mayafin,
to yanzu tunda akwai buƙatar zai daga hannu ya kabbara dan tafiya ruku'u, annabi sai ya ciro hannayen tunda ba zai daga suna cikin mayafin ba, sai ya ciro su waje. Wa idza arada an yarfa'a ra'sahu min ar-ruku'i, idan manzo Allah ya so ya daga hannunsa ma bayan tasowarsa daga ruku'i, rafa'a yadayhi, annabi sai ya daga hannayensa. Kaga a tafiya ya daga hannu, a dagowa ma ya daga hannu. Thumma sajada, annabi bayan ya daga hannu a dagowarsa daga ruku'u, a lokacin da zai tafi sujjada bai daga hannu, sai ce thumma sajada, daga nan sujjada zai yi. Wannan dagowar da annabi ya daga mata hannu dagowa ce daga ruku'u, ba dagowa don tafiya sujjada ba. Ita ce manzo Allah ya mata. Wa wada'a wajhahu baina kaffaihi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya goshin shi a ƙasa, kuma sai ya sanya goshin nashi tsakanin tafukan shi guda biyu. Wannan shine abin da malamai suka tabbata annabi na yi. Kanka, goshinka ya zama yana tsakanin tafukanka guda biyu. Kuma sannan Uthaymeen yake cewa ba a so kai haka, ba a so kai haka. Ana so ne hannunka ya zama ya shimfiɗu, kwiɓinka ya nisanci zira'inka, ka nisanci zira'inka da kwiɓinka, sannan kuma ka sa tafukanka guda biyu haka. Yatsunka ana so ka haɗa su gaba ɗaya haka su kalla alƙibla, ba a so ka ware su. Akwai wata cewa yana ɗan warewa kaɗan haka, an gane kaɗan yana warewa, amma dukkan suna kalla alƙibla, sai kanka kuma yana tsaye. Ba a so hannunka ya baya, ko ba su wuce kanka, duka ba a so. Wa idza rafa'a rasahu min as-sujudi aidan, idan manzala ya dago kansa kuma daga sujjada, rafa'a yadayhi, annabi sai ya daga hannayensa hatta faraga min salati, har manzala ya gama sallarsa. Wannan idan ya dago kansa daga sujjada ba ana nufin ar-raf'u bayna sajdatayn ba, ana nufin ar-raf'u min ar-rak'ati al-ula ila ar-rak'ati ath-thaniya. Kenan min as-sajdati ath-thaniya ila ar-rak'ati ath-thaniya. Kun bi karatun? A sallah mai raka'a 4 muna da sujjada nawa? A'a 8. Yawwa, ka gane ai. Sallah mai raka'a 3 muna da sujjada 6. Sallah mai raka'a 2 kuma muna da sujjada 4. To idan malamai suna so su maka bayani irin wannan, sai su ce maka annabi ya tashi daga sujjada ta kaza. Za ka ce sujjada ta farko, sai a ce maka daga sujjada ta 1 zuwa sujjada ta 2 babu daga hannu. Haka ne ba? Ba daga hannu ai muka ce. Ba daga hannu. Amma daga sujjada ta 2 zuwa rukuni da ke gabanta, rukuni da ke shine tsayuwa, akwai daga hannu. Daga rukuni shine tsayuwa bayan dagowa daga ruku'u zuwa rukuni da ke gaban shi, a dagowa daga rukunin ruku'i zuwa daga dagowa daga wannan rukunin akwai sujjada, akwai kabbara. Amma daga wannan rukunin zuwa rukunin gaban shi babu kabbara, kenan ba daga hannu, ba kabbara ba daga hannu. Daga dagowa daga rukuni na sujjada ta 2, an gane sannan kuwa? Yawwa, to da haka malamai suka rarraba, sai su daga sujjada ta kaza zuwa rukuni da ke gaban shi na kaza akwai, daga sujjada ta kaza zuwa rukunin da ke bayanta babu. Misali, kaga yanzu ai muna da rukunai a cikin sallah, muna da wanda ba rukunai ba. Idan yanzu na tsaya ina karatu, yanzu tsayawa ta ai rukuni ce. Yanzu tsakanin wannan rukunin idan zan tafi rukunin gabansa, rukunin daga Fatiha sura, ai akwai rukuni a gaba. Shine me? Ruku'u, to akwai daga hannu. Wannan inda nake din nan ai rukuni ne. Taso wanda zan yi, abin da zan yi na gaban shi menene? Rukuni ne ko ba rukuni bane? Rukuni ne, to akwai daga hannu. Amma daga wannan tsayuwar da nake, abin da ke gaban shi rukuni ko ba rukuni bane? Rukuni, to babu daga hannu. Wancan daga hannu da nayi na daga rukuni zuwa rukuni ya riga ya dauke wannan daga da zan yi daga wannan rukuni zuwa rukunin gaban sa. An fahimce ni? Yanzu ba sai na sake ba. Idan nayi sujjada rukuni ce, dagowar da zan yi, abin da yake gaban ta rukuni ko ba rukuni bane? A'a. Zama da ke tsakanin yau sujjada da sujjada rukuni ne, to babu daga hannu anan. Lokacin da zan ƙara tafiya daga wannan rukunin zuwa rukunin sujjada na 2 babu daga hannu. Amma lokacin da zan taso daga rukunin sujjada zuwa rukunin tsayuwa akwai daga hannu. Kar ma ka rude. Ba wani abu rude a ciki. Ka fahimta ko baka fahimta ba? Yau to alhamdulillah. Da haka malamai suka rarraba abin da haka daga sujjada ta 1 zuwa daga tsayuwa zuwa sujjada babu. Daga sujjada zuwa zama babu,
daga zama zuwa sujjada babu, daga sujjada zuwa tsayuwa akwai. Ka gane za da jiji? Yawwa daga tsayuwa zuwa ruku'i akwai, daga ɗagowa daga ruku'i zuwa tsayuwa akwai, daga ruku'i zuwa sujjada babu, daga sujjada zuwa zama babu, daga zama zuwa sujjada babu, daga sujjada zuwa zama babu. Amma kuma daga zama, wannan zama ai kuma shi ba rukuni bane. Zaman tahiya ai ba rukuni bane. To daga wannan zaman kuma idan zan koma wa rukuni akwai. Idan zan shiga rukunin tsayuwa ne. In za fahimce ni, in ga kula kenan a takaice Ali Al-Qari yace duk ababen da aka mammakala su daga hannu daga zaka kula a abin da yake da alaka da tsayuwa ne. Duk a tsaye ne. Babu wani abu na daga hannu a rukunin zama ko a wajen da ba rukuni ba ana zaune babu. Da haka duk abin na da alaka ne da abin da yake da alaka da rukunin tsayuwa. An fahimce ni Malam Anas? Dukka yanzu akwai inda muka faɗa an daga hannu wadda ba rukunin tsayuwa ba akwai? Babu. Duk abin na da alaka ne da rukunin tsayuwa, rukunin tsaya. Shi yasa ma aka ce kabba wani cikin tabi yake cewa akwai sallah mai kawa, akwai sallah mara kawa. In na ce kawa ina nufin ado. An gane ai zina. Akwai sallah wadda an kawata ta. Yace akwai sallah ko ba a kawata ta ba. Yace duk sallar da aka kawata, duk sallar da zaka ga wanda yake yin ta a tsayuwar shi zaka ga yana mata ado da daga hannu, yana mata ado da daga hannu, yana mata ado da daga hannu. Shi me ma'anin wannan daga hannun? Al-Qurtubi yake cewa daga hannu fa da bawa yake haka kaman ka ce yana wa Allah saranda ne. Kana cewa ya Allah, idan ka daga hannu idan misali kawai bawa haka me kake nufi? Ka sallamar. Na yi saranda ne, na sallamar ba abin da zan iya sai abin da wadda nawa saranda yi da ni. To kamar daga hannu da kake yi kana cewa ya Allah, na miƙa wuya ne gaba ɗaya ya Allah. Allah na yi saranda babu wani abin da zan iya ya Allah. In kun kula kenan Albarnawi, wannan abin da na yi nafi ne ko ithbat na yi? Barakallahu fika. Kai Allah ya baka aljanna. Ya ma ba littafi ko? Wallahi. Kun kowa ya gamsu, ka gamsu? Nafi ne? Kai ma ka gamsu nafi ne? Ko ba gamsu ba? Nafi ne ba? Ba isbat bane. Wa ya fahimci abin a matsayin isbat babu ba? Kowan mu ya yadda daga hannu haka da kake kai saranda nafi kai. Kenan ka tunkuda komai yanzu kai babu wani abin da zaka iya. Ka kore komai na? Ya zama la ilaha barakallahu fika. Kenan ya Allah nayi saranda babu kowa sai kai. Babu wani wanda zan wa irin wannan abin sai kai Allah nayi saranda. Cewa da kake Allahu akbar, Allah kai ne mafi girma. Me wannan? Isbati kake wa Allah na al'azama. Kaga kenan an samu la ilaha illallah. A hakan ka kai annafi cewa da kake Allah kai ne mafi girma da zan wa ibada in ba kai ba ya Allah. Babu wani wanda ya isa in zo masa wannan ibadar ya Allah. Ai kaman kana la ilaha illallah da baki ne. La ilaha bil yadayn illallah bin nutqi. An fahimce ne yanzu? Da haka shi yasa suke cewa kula to a wayannan ababan a saka su a gurbin tsayuwa yafi dacewa ko a saka su a gurbin zama. Gurbin tsayuwa baraka saboda anan ne ai bawa in yana tsaye yanzu duk wanda yake zaune ai kama a aulakance kai da wanda yake zaune da wanda yake tsaye yafi daraja. Wanda yake tsaye to da haka lokacin da bawa ke tsaye sai aka ce yayi saranda. Yayi saranda dama yana zaune ka ya riga ya sallama rai tunda a zaune yake me zai iya babu to tunda yana tsaye zai zama akwai abu da yake ji a zuciyarsa na wani shi kaza ne shi aka ce to yayi saranda kuma dama duk saranda a tsaye ake yin ta kai to din da ake a ƙasa aka ce kar kai kun gane fiqhun al-Qurtubi yawwa saboda a girmama su sosai to shine yake cewa wa qala Muhammad okay fa idza rafa'a ra'sahu min as-sujud ay rafa'a yadayhi hatta faraga min salati qala Muhammad fa dhakartu dhalika al-Hasan bin Abi al-Hasan Muhammad yake cewa sai na ambaci wannan Muhammad ganar zuwa ga na ambaci daga al-Hasan bin Abi al-Hasan fa qala hiya salatu rasulillah yace wannan abinda Wa'il bin Alqama ya baka labari ita ce fa sallan manzon Allah fa'alahu man fa'alahu wa tarakahu man tarakahu yace amma akwai wanda suna yin wannan irin sallar yadda manzo Allah ne yake wanda yake yi yana wanda kuma ya bari wanda kenan bai yin kabarbarin nan a sallarsa
kenan sallar shi bata ɓaci ba shi yasa ma yace fa'alahu man fa'ala wa tarakahu man tarakahu kenan wanda ya bari sallar shi tana nan yanzu idan nayi sallah gaba ɗayan ta ban yi kabbara na daga hannu ko ɗaya ba akwai abin da ya samu sallata ta yi an gane ban daga hannu ko ɗaya ba sallata ta yi tunda ban bar rukuni ba da haka wanda ya amma yana da ladan sunna wanda kuma bai yi ba bai da zunubin barin sunna ala abu daud rawa hadal hadith hammam an ibn hujadata ibn abi daud yake cewa wannan hadisin hammam ya rawaito shi daga ibn juhada lam yadhkur raf'a ma'a raf'i min as-sujudi amma bai ambaci dagowa tare dago da hannu daga sujjada ba shi kuma ana shi riwayar bai ambaci daga hannu a bayan dagowa daga sujjada zuwa rukunin tsayuwa ba kenan shi kun kula a kowane raka'a a riwayar da aka sa ibn juhada daga hannu biyu za a samu tunda mun cire ɗayan nan حديث 724 حدثنا مسدد حدثنا يزيد يعني ابن زري حدثنا المسعودي حدثنا عبد الجبار بن وائل حدثني أهل بيتي عن أبي أنه حدثهم أنه رأى رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم يكشف من الله صلى الله عليه وسلم يرفع يديه مع التكبير annabi yana daga hannunsa tare da kabbar harama da mun fada muka ce a cikin gaba guda uku nan ko kai kabbara daga hannu ya biyo baya ko daga hannu kabbara ta biyo baya ko daga hannu tare da kabbara to kaga a wannan riwaya ta nuna cewa manzon Allah yana yi ne tare daga hannun da kabbarar tare manzon Allah yake yin su muka ce kuma shi yafi dama ko hadisi 725 haddathani Uthman bin Abi Shayba haddathana Abdurrahim bin Sulaiman عن الحسن بن عبيد الله النخعي عن عبد الجبار بن وائل عن أبيه أنه أبصر النبي وائل ياغا النبي صلى الله عليه وسلم حين قام إلى الصلاة لوكان da manzo Allah ya tashi zuwa ga sallah rafa'a yadayhi annabi ya daga hannayensa hatta kana tabihiyali mankibaihi har sai da hannayen suka zo daidai kafadin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa hadha bi ibhamaihi annabi kuma sai daidaita manyan yan yatsunsa guda biyun nan udhunaihi kunnuwansa thumma kabbara sannan manzo Allah ya kabbara wannan riwayar tana da rauni malamai sai suka mata fahimta daban-daban wasu sai suka ce idan za mu haɗa riwayar ya ɗaga hannunsa dadan kafaɗarsa kuma aka ce babban yatsa ya zo dadan kunne kun gane sannan hannunsa dadan kafaɗa kuma ko kula sai ya ce ibhamaihi wa hadha bi ibhamaihi udhnaihi hannunsa ya kawo shi hatta kana tabihi yali mankibai su zai suka dadan kafaɗinsa kuma yatsun sai ya zama dadan kunnensa in har ya tsaye dadan kunne to ai kaga hannun ya wuce kafaɗa kun ga illa ta farko ba thumma kabbara sannan ya kabbara to sai su malamai suka ce wannan kabbarar ta mutum biyu ce al-Imam Abu Hanifa yace idan namiji zai yi sallah shi ya daga hannunsa zuwa kunnensa namiji ka gane dan kai a jikinka babu ababen fitintunuwa aiko idan mace za ta yi yace ta daga zuwa da dan kafadarta saboda zai dan fisitirce ta idan mace aka ce daga hannu sama da dan kunne kaga idan akwai masu kalle-kalle a gefe za su ce bari su zira ido su yi kalle-kalle to amma kaga idan har ita daga iya da dan kafadarta babu wani abu da zai ja hankalin wani ya ce bare wani abu mara kyau kun ga fahimce ni kuwa wasu ma suka ce a ana iya haɗa ruwayoyin guda biyu abin da ake so a gane shine lokacin da na daga hannuna ya zo da dan kafadata to shi wannan yatsun nawa za su yi da dan kunne na in nan ya zama da dan kafadata hannuna ya zo kafadata to kuma yatsuna su yi a kunne na an gane to a madadin a ce yatsunsa ya kace ibhamaihi tunda wannan yatsun ya daukar sauran yatsu duka ko fahimce ni yatsa da ya daukar sauran yatsu duka da Allah yake magana da annabi Nuhu alaihi salatu wasalam inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazid du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfir lahum asja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum ai hannu yatsa dai suka sa wannan yatsun kai suka sa suka shiga amma sai Allah ya ce asabi'ahum suka sa yatsun su gaba daya ai ba dukan suka sa ba wannan suka sa amma sai Allah ya kira yatsun duka kenan abu ɗaya na daukan ma'anan duka kun fahimce ni yanzu idan aka ce yanzu dan masallacin nan yazo waje ai duk wanda ya fita dan masallacin ne ko in aka ce kai kana cikin masu abidawo sai ka ce kana ciki ko baka ciki da aka ce dan masallaci yazo
afradul am ne, duk wanda ya fita dan masallaci ne. Amma yanzu wanda ya zo karban abu sai aka ce dan masallaci ya zo, me magana yana nufin wanda muke karatu yanzu zai fita misali ba zai fita ba, tunda shi ba dan masallaci bane a abin da aka ce dan masallaci ya zo. kun fahimce ni? حديث 726 حدثنا مسدد حدثنا بشر بن مفضل عن عاصم عن بن كليب عن أبيه عن والد بن هجر قال قلت والد بن هجر yake cewa sai na ce kaina wata rana la anzuranna ila salati rasulillah wallahi tallahi tabbas lamul qasm kun tawkid sai na ga ya manzon Allah ke sallah kaifa yusalli qala fa qama rasulullahi annabi sai ya tashi fastaqbala alqiblata manzon Allah ya fuskanci alqibla fa kabbara annabi ya kabbara farafa'a yadayhi hatta hadha ta'udhnayhi manzo Allah ya kabbara har sai da hannayensa suka zo daidan kunnuwansa. Kaga yanzu mun samu wani sifa, annabi ya daga hannayensa suka zo daidan kunnuwansa. Thumma kada shimalahu bi yamin, manzo Allah sai ya riki hagunsa da damansa, kine kama damansa ya riki hagunsa. Falamma arada an yarka'a, kina annabi dora a kirji dan ya san ba sai ya ga ka ina annabi dora ba, saboda ba in ai ba a taba kama hannun dama a rike hagu da shi a sallah ndi ba kirji za a daura ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora kirji. Falamma arada an yarka'a, da manzo Allah ya so ya rukuyi rafa'ahu ma, annabi daga hannaye biyun mithla zalika yadda ya a farko suka don kunnuwansa. Thumma wada'a yadayhi ala rukbatayhi, annabi sai ya daura, bai ci amsaka ba, annabi sai ya daura hannayensa akan gwiwoyinsa. Wannan yake nama kuskuren da muke yi, wanda zaka samu idan ya tashi ba daura hannu yake a gwiwa, rike gwiwa yake yi, kaba kuskure ne, ba a rike gwiwa. Duk ruwa kan ce wada'a ya daura, wada'a ya daura, ba ruwayar amsaka tana da rauni galiban, dan shi gwiwa ba rike shi ake ba, kawai shi daurawa ake yi. Hannunka ne kawai zai zama koko akan gwiwar taka sai ka dogara. So ake ka gurfana karsina, amma dan karka wahala sai aka ce ka samu dan madogara. Kuma sannan yadda za ka ga mutane suna sa hannunsa a saman gwiwarsu, misali idan in ka inda wannan kai shatin nan Mustafa, nan za ka ga an daura hannu an rike, ba daidai bane. Wani kuma za ka samu ya je kasan gwiwarsa wajen ba farkon singalalinsa ya rike, ba daidai bane. Wani kuma kan gwiwar ne amma kuma zai rike ya matse, ba daidai bane. Kawai hannunka yin koko akan gwiwarka haka, wance ma yi koko akan gwiwarka haka, ka dan dogara da shi ne dan karka wahala, shine abin da ake bukata. Wannan shine zai baka dama gadan bayanka ya miƙe, wuyanka ya tsaya, idanuwanka sakalin da zaka yi sujjada, bayanka nace bayan nafin can bayanka ba zai yi doro ba. Idan kai yanayin farko na hannunka a sama, wajen ƙiyarka zai yi doro. In kai yanayi na biyu hannunka a ƙasan gwiwarka, bayanka wajen kwankwasanka zai yi doro. Kun fahimce ni? Amma idan ka sa a tsakiya, yanzu a samu bayan ka yi flat, saboda babu inda zai yi ko ba inda zai yi doro, bayan ka can ba zai yi doro ba, tsakiyan ka ba zai yi doro ba, gaban kanka kusa da kanka ba zai yi doro, bayan ka sai ya miƙe sai zama kai jira yadda Allah yake so. Shi yasa sahabbai suka ce idan manzo Allah ya yi ruku'u, zaka ya dauko a tulun alwala, mun gane ai irin dan karamin tulun na alwala, ka aji a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ruwan ba zai zube ba, yanda bayan manzo Allah yake zama flat. Kuma da kwankwasansa da bayansa da ƙeyarsa, inda za ka sa hannu ka tafi haka ba wanda zai yi sama da ƙasa. Kawai in ka ja kawai ta flat ne, tun daga bayan ka taso har ƙeyar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka wuce kawai flat ne. Wannan shine sujjadar da ake so a yi, astaghfirullah, ruku'un da ake so a yi. To shine yake cewa falamma ina nake wada yadayhi ala rukbatayhi ko falamma rafa'a rasu min ruku'i rafa'ahu mithla dalika, dai kansa daga ruku'i manzo Allah sai daga su kaman kwatankwacin dagawan farko. Falamma sajada, lokacin da manzo Allah zai sujada fa wada'a rasahu bi dhalika almanzil min bayni yadayhi, annabi sai ya sa goshin sa ya sa kansa a wannan gurbin tsakanin hannayen nashi. Kenan kan annabi sallallahu alaihi wasallam a sujada yayi daidai da hannayen suna da kunnuwansa. Da annabi sa kansa yadda ka ganye kabba ya daga hannu don kunnuwansa, idan zai sujada ma haka suke tafiya, hannayen suna da dan kunnuwansa. Thumma jalasa, annabi sallallahu alaihi wasallam sai naga ya zauna. Wannan wani zama ne? Zaman ina ne? Na zaman yawwa dagowa daga sujada, zaman tsakanin sujada ta ɗaya sujada ta biyu ba, ko dai ka ce zaman da ke yana zama uku ake masa, ko ka ce zama tsakanin sujada ta ɗaya zuwa sujada ta biyu, ko zama tsakanin sujada ta biyu
zuwa tsayuwa na 3 ko zama tsakanin sujjada ta 5 zuwa sujjada ta 7 zuwa sujjada ta 8. ɗazina wani bayani anan ai alzizi yau kana so ka dinga tsayar da ni sujjada ne muke da shi a sallah kana na muka wannan bayanin ɗazu to sujjada nawa ne bai gane bane na ga sujjada nawa muka ce a sallah mai raka'a 4 8 daga sujjada ta 1 zuwa ta 2 a raka'ar farko kenan ba iftirash ake yi daga sujjada ta 2 ai babu wani abu ai sai zama wannan ma iftirash ake yi daga sujjada ta 4 sorry sujjada ta 1 zuwa ta 2 shi ake yi sujjada ta 4 kafin a je rukunin tsayuwa shi ma shi ake kaga ai zaman tahiya ne ai na tsakiya sunna ne ai daga sujjada yanzu kaga sujjada ta 5 zuwa ta 6 shi ake yi daga sujjada ta 7 zuwa ta 8 shi ma shi ake yi amma daga sujjada ta 8 zuwa rukunin zama din nan shi ba shi ake ba na ƙarshe kowa ya fahimta kuwa ma sai da akwai iskal babu wani iskali kai ma ka gane yanzu ai to mun gane to muje shine yake cewa faftara sha'irjilahu annabi sai ya shimfidar da kafarsa al-yusra ya shimfida kafar shi ta hagu al-iftirash shine ka shimfida kafarka ta kwanta a ƙasa ka zaunar da mazaunanka akan ita wannan kafar taka da ka shimfida ta wa za a yi da al-yusra annabi sai ya daura hannunsa na hagu ala fakhidhihi al-yusra akan cinyarsa ta hagu ya daura hannunsa tafin hannunsa wannan zaman da ke tsakanin sujada ta 1 zuwa ta 2 shimfiɗa hannu ake akan cinya sujada ta 5 zuwa ta 6 shimfiɗawa ake yi ta 7 zuwa ta 8 shimfiɗawa ake yi zaman tahiyan farko shimfiɗawa ake yi amma a zaman da za ka ɗago daga sujada ta 8 zuwa zaman tahiya shi ba shimfiɗawa ake ba kama gwiwa ake yi muje? kar muje? to waye ya gane yi mishi bayani kana ka gane? abin nan yauwa nan wanne ne zama na ƙarshe yauwa to yanzu yauwa sauran kuma haka yauwa wannan yauwa shimfiɗa ka gane ga shimfiɗawa amma a zaman sujjada ta 1 zuwa sujjada ta 2 shine hannu haka zaman iftirashi wannan amma a zaman tahiya na farko hannu zai tashi shine riwayar da zamu ji yanzu abin da zai faɗa yanzu ka fahimta Mustafa mu ce to shine yake cewa wa hadda mirfaqahu al-ayman ala fakhidhihi al-yumna annabi sallallahu alaihi wasallam sai ne santar da gwiwarsa ta dama akan cinyarsa ta dama annabi kenan bai daura gwiwarsa ta dama akan cinyarsa tunda idan kai zaman ai akwai gefen da zai sunkuya akwai gefen da zai tashi tunda ai kafarka ta hagu ka kalli zaman ma daga sha'i in ka kula yanzu wace kafa ce a sama wace ce a ƙasa to yanzu kaga wannan zaman shine abin da ake cewa ka kuskuren yanzu kaga ai gwiwar tana jikin cinyarsa to yanzu wannan kuskure ne tunda kafar ta tashi waccan ta yi ƙasa ai dama hannun can ba zai kwanta a cinya ba automatic saboda cinya ta yi ƙasa wannan da za ta yi sama kuma hannu yana kanta to itan za ta tashi sama gwiwa zai iya yanzu wannan zaman da shi Barnawi yayi kuskure ne tunda gwiwar ta kwanta a cinyar to yanzu ka matsar da gwiwarka yawwa to yanzu haka ake nema kawo kuma wannan ai inna kullun fiha wannan kuskuren iftirashi muka ce a iftirashin muke magana fa gyara iftirashin naka har yanzu gwiwar can tafi ƙasa akan wannan to yanzu ka kula wannan hannun yau su ake ya matsa yawwa kar ya je kan cinya ka gane yanzu Mustafa to shine yake cewa wa qabada thnataini wa halqa annabi sai ya rike yatsunsa guda biyu karamin yatsa da wannan annabi sai ya damke su haka sai yayi cycle da yatsunsa na tsakiya yayi zobe ko da yatsunsa na tsakiya da wannan sai yake shine wa ra'aytuhu yaqulu hakaza sai naga yana yin haka wa halaka bishr al-ibham wal wusta bishr sai ya rike
babban yatsansa da yatsan tsakiya ya rike su haka wa ashara bis sababa yayi nuni da manuniyar ba haka ake ba. Uthaymin a cikin shirin Muwatta mujalladin sa na farko yace kuskure ba haka ake ba. Dan idan zaka yi duka mazala yace guduma ce, in zaka yi duka da guduma ai ba haka ke buga gudumar ba ai. Guduma haka ke bugawa ai. To da haka zaka yi da yatsan naka ya zama yana sama yana ƙasa. Wannan kana da zabi da yawa, kana da dama kai haka ka rike uku. Imam Sanani a cikin Subul Salam shirin bulugh ya kawo wannan. Hakan nan Shawkan al-Awdar ya tabbatar da wannan. Kana da dama ka rike uku kai haka. Kana da dama kai haka. Dukka guda ukun ma kai halaka da su, dukkan su ukun kawai kai haka da su, duk annabi yayi. Duka guda ukun ka hada su kai haka, sai ka daga sama da ƙasa. Kana da dama kuma ka tattare guda ukun ka shimfida su haka a jikin yawa. Oh, yanzu aka zo naka ka shimfida su a jikinka haka, sai wannan yatsan amma a wannan gabar kwanciya yake akan shi wannan yatsan. Idan ya kwanta wannan yatsan sai dinga sama yana ƙasa. Haka kenan. Na? Ban ji ba? Haka? Ruwaya duk ita ma akwai ruwaya ta Sanani ya kawo ta. Ana sa wannan a dunkule karami a ciki sosai kuwa, tana cikin Subul Salam. Sanani ta ma ya kawo ta a shirin sa. A'a wannan haka? A malamai suna hana fa. Haka ake so ya kwanta, ya tashi sama. Ba haka ba fa? Ba haka ba. Daga cikin kurakuran da malamai suke faɗa shine ana akwai wannan, sannan a sallah akwai haka ko haka. Duk kuskuren sa malamai suke cewa ba daidai bane. An gani? Mana. Yanzu yana maka maganar sujjada ne afwan. Yana maka maganar zama ne. Zama na tsakiyar iftirashi fa ba a tawarruk ba. Yana maka maganar zaman tahiya na farko ne. Ka gane? Wannan ruwa wasu kalla a juye sai ga mutum yayi zama na tsakiyar yana yin haka din. Yana gaya maka cewa da ai sa na muku wani bayan ɗazu har na ce Alhaji bai gane ce a masa bayani. Da wannan zaman da ke gabansa sifar suna da kamancin na zamani, amma da yake ya san ya riga ya maka wancan bayanin ba daga hannu sai ya gwama maka da abin da yake faruwa a zaman gaban shi ba sai ya kawo maka shi munfarid ba. حديث أبي بكر 27 حدثنا على حسن بن علي حدثنا أبو الوليد حدثنا زائدة عن عاصم بن كليب بإسناده ومعناه قال فيه ثم وضع يده اليمنى على ظهر كفه اليسرى النبي سي دورا hannunsa na dama akan bayan ala zari kafi lisra akan bayan tafin sa na hagu war rasi was sa'id annabi ya rike mararraban sanan kuma ya rike singalan sa kadan kenan haka tafin hannunka yana kan nan sauran gabobin hannunka suna kan nan haka aka kisa wannan tafi kowace ar-rasak shine nan mararrabar as-sa'id shine nan singalalinka to idan annabi zai daura in yi haka sai ya dauki hannunsa sai ya daura kaga yanzu nan ya rufe nan kuma ya rike nan an gane ka rufe wannan ka daura hannunka wani fatin hannunka ya hau kan singalalinka wa qala fihi thumma ji'tu ba'da dhalika yace sai nazo bayan haka fi zamani fihi bardun shadid yace a zamanin da ana tsananin hunturu fara'aytu an-nasa alaihim jullu thiyab yace sai naga mutane suna da tufafai a jikin su da dan yawa taharraku aidihim ta da thiyab naga hannayen suna karkarwa a cikin tufafan saboda sanyi ana karkarwa ana sanyi amma na gane cewa sun rufe singalalin su kuma sun daura hannun su akan mararraban su ne ko hadisin karshe haddathana Usman bin Abi Shayba haddathana Sharik an Asim bin Kulayb an abihi an Wa'il ibn Hujr qala ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hina iftata salata naga manzo lokacin da ya fara sallah rafa'a yadayhi ya la uznaihi annabi ya daga hannayensa da dan kunnuwansa qala yace thumma ataytum fara'aytum yarfa'una aydihim ila sudurihim yace sai nazo kuma naga suna daga hannayensu zuwa kirazan su 50 tayi salati a lokacin da suka fara sallah walahim baramis tare da su akwai overall irin riga mai hadda hula din nan burnus wa aksiya da kuma tufafai a jikin su amma na gan suka zo za su sallah duk da haka sun daura hannayensu akan girjin su to sai mu tashi babu tayi sala ko babun ya ake bude sallah akwai wata gaba da zamu samu Abi Dawud gaba in aka yi haka din ba aka yi kabbara zai gyara wannan abin da ya sha Abi Dawud anan ba haka ake kai tsaye ba in aka yi kabbara sauki hannu kasa ake farko sannan a zuwa daura a kirji zamu samu ruwayar Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama